Ɗan majalisa mai wakiltar karamar hukumar Batsari ya shiga ayarin zagayen maulidin bana tare da hawan dawaki a garin Batsari a ranar Asabar 21 ga watan goma shekara ta 2023. Ɗan majalisar Honorable Mustapha Tukur Ruma tare da tawagarsa ya shiga ayarin zagayen maulidin kamar yadda aka saba duk shekara. Dubban jama'a ne daga ko'ina a faɗin karamar hukumar birni da karkara suka fito suka yi dandazo masu shiga ayari da masu kallon zagayen maulidin bana a garin Batsari. Yayin da jama'a suke cikin yanayin gudanar da zagayen maulidin ya nuna zaman lafiya ya fara samuwa ko inganta a yankin karamar hukumar Batsari da wasu sassa na jihar Katsina. Al'ummar yankin na cikin walwala da natsuwa sabanin lokutan baya da matsalar tsaro ta yi kamari a yankin wanda ya hana wasu walwala da jin daɗi na hidimomin rayuwa ta yau da kullum. Sanin kowa ne karamar hukumar Batsari tana cikin ƙananan hukumomin da suka sha fama da matsalar tsaro a jihar Katsina wanda sun ɗauki tsawon lokaci suna fama da wannan matsalar. Cikin yardar Allah an yi zagayen maulidin lafiya an gama lafiya ba tare da hayaniya ko wani tashin hankali ba ko wata razana da fargaba ba. Da muke zanta da ɗan majalisar jin kaɗan bayan tashi daga zagayen ya gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake nuna mashi wannan lokaci na maulidin haihuwar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kowa fatan alkhairi da kowa ya zo wurin nan lafiya Allah ne da kowa ya lafiya. Shin wannan shekara ce ka fara hawa? A'a, dama duk kusan shekara sai na hau. Shekarar da ta wuce ce kawai shi ma sanadiyar rashin lafiya. Ko shekara nawa yanzu ana gudanar da wannan zagaye na maulidi a karamar kuma Batsari? Gaskiya shekarun suna da yawa. To me ya fatan za ka isa ga karamar kuma Batsari? Ina ma kowa fatan alkhairi. Ina kuma fatan Allah ya sa wannan rana ta zame mu abin da zai sa kawo mu zaman lafiya. Daga ƙarshe ya ƙara jaddada kiran shiga al'ummar karamar hukumar Batsari da su ci gaba da addu'a Allah ya ƙara ba mu zaman lafiya mai ɗorewa a jihar Katsina da ma ƙasa baki ɗaya. Ƙarshen rahoton kenan sai Fulani Mobile Media Kiru.